domin duk mutumin natin da take da kansa wajibi ne akan ta ta kiyaye wasu abinci kai hatta macen da take da breast cancer in za ta yi amfani da ganyen gwanda ta yi hakuri wallahi za ta yi wata ukun nan cikin ikon Allah duk abin da yake damunta ko lumps ne na cancer wallahi sai Allah ya warkar da ita matsalar mu shine muna gaggawa kuma ba mu hakuri mu tsaya a inda Allah ya halice mu to yaya me prostate enlargement da prostate cancer ya kamata ya amfani da shi shine an samu babban ganyen ya kamata ya zama 6 liter in an samu karamin ganye ya kamata ya zama 4 liter amma kafin ayi amfani da shi likitocin addini sun ba da shawara a wanke shi da gishiri domin baka san kwarin da suka hau kai ba baka san kuma daga inda aka dauko shi ba in aka wanke sai a dafa shi dafawan da ake masa kuma shine ana so a sa masa wuta kafif mutawassit ba wuta bil ba idan ya dahu sai a bar shi ya kwana yana da daci amma suka ce dacin sa bai da illa Dr. Abdul Na'im yace da mutane da su yi hakuri akan ganyen gwanda yace wallahi duk cutar da yake damun dan adam sai Allah ya warkar da shi yace kai daga karshe ma binciken da aka yi duk wanda yake shan ganyen gwanda bai tsufa da wuri ko san dalilin da suka ce a ko san a zai dawo ko san dalilin da suka ce duk cutar da take tsufar da dan adam Allah yana ba shi kariya ta hanyar itacen na farko dan shekara 25 matashi ne ko ba matashi ba to yana da hawan jini yana da ulcer yana da typhoid yana da malaria yana da asalin pneumonia sannan kuma yana da prostate enlargement ya tsofa ko bai tsofa ba ha to aka ce duk wanda yake shan gwanda ni a kasar India ma naga wani aboki na Yusuf yace mun su mutanen India sun wajabta ma kansu duk gida kafin a ba ma yaro shayi ya sha sai an dafa ganyen gwanda an bashi ya sha daga cikin binciken da likitocin duniya suka yi shine wata cuta ana ce mata dengo ita cuta ce da tafi yawa a kasashe waɗanda suke tsallaken mu aka ce cuta ce wanda har yanzu ba a samu maganin ta ba amma ganyen gwanda kadai a kasashe irin su Malaysia irin su India irin su kasashe na Mexico da wasu yankuna na Amurka ganyen gwanda kadai ake dafa mutum a bashi ya sha kuma Allah ya warkar da shi shi sa ka ce duk wanda yake shan ganyen gwanda irin su typhoid irin su malaria nan ma ita ganyen gwanda kanta is anti malaria kuma da yanzu da ka samu mutum ya dafa ganyen gwanda ya sha suka ce duk wani family na viral infection Allah yana kare mutum kaga mutumin da yake da asma ganyen gwanda zai masa mutumin da yake da bronchitis ganyen gwanda zai masa mutumin da yake da pneumonia ganyen gwanda zai masa amma yaya zai amfani da ganyen gwandan shine suka ce zai samu ganyen gwanda guda daya ya samu bunch na garlic guda daya ya samu 6 liter guda 6 liters guda haka sai ya hada sai ya dafa ana so ya sha shi so biyu ko ake so ya sha a rana mutumin da lafiyansa kalau ya hada waɗannan concoction din yana shan sa ka bada sati guda kaga yayi jikinka zai canza ganyen gwanda kadai yana maganin hawan jini amma tambayar da aka yi shine me yasa mutanen Afirka cutar hawan jini da shi suke mutuwa aka ce dalilin da yasa mutanen Afirka suke kamuwa da cuta kuma asali mafi yawa abincin mu shine ciwon mu a Afirka Najeriya zaka ga mutumin da bai wuce shekara 60 ba amma sai da sanda yake tafiya aka ce shi abin da ya kashe shi shine jin dadi da wadata a kasashen da suka ci gaba jin dadi da wadata lafiya yake kara wa mutum amma Afirka kuma jin dadi cuta yake kara wa mutum tunda a Ingila an ce mai kudi bai da kiba talaka ne mai tumbi da kiba yasa aka ce cutan da yafi kashe mu duk wanda yake da hawan jini in bai kiyaye wani abu guda daya ba wallahi duk maganin da ya sha ba zai warke ba shine aka ce me dole sai ya daina cin magista na taba tura ma ko ka rubuta side effect of Maggi cube side effect of mene
suka ce hatsarin da yake cikin sa yana da monosodium glutamate ne shi kuma hatsarin da yake ciki shine yana da illa guda biyar a jikin mutum na farko duk mutumin da yake cin sa in yayi yawa a jikin sa yana sa yawan ciwon kai da bai da asali haka kawai sai a ce stress ne haka kawai yawan ciwon kai yana sa afata din ka ya dinga season kuma in ka ci magi star a cikin abinci yayi yawa kana gama cin abincin zaka ji kishiruwa kana shan ruwa jikin ka zai mutu kuma duk wanda yake cin magi star yana samun yawan bugawan zuciya kankanin tafiya zai hake kuma koran ka kankanin abu zai bata mare saboda zuciyar ta fara samun weak jijiyoyin sun weak sannan kuma ko fada kai ma yaran ka zaka danga huci kana nishi magi star kuma yana dauke wa namiji sha'awa 80% out of 100 me zaka tabbatar da haka shine aka ce sai ka samu guda shida ko in ka samu guda shida sai ka samu 750 ml kamar roban faro kenan ko sai ka jika idan ka jika in kana so kai adalci ka gane amfanin sa da illar sa ko ka sha ko ka ba bunsurin gidanka an taba yi a Algeria na gani an ba bunsuru wallahi sai da wata shida bai barbara ba Mala Abdullahi gobe ka jika ka gwada mana in na dawo karatu ba sai mu Maggi sa guda shida a jika shi a 750 ml ya kwana da safe a ba mu wani dabba ya sha a kalla yanda zai to kai ka sha dafawa ai sai in an ce dafawa sai ya tafasa sai ya yi koyi mutumin da yake da hawan jini abinda ake so ya kaurace musu abu guda uku duk abinda ya san zai haifar masa da kitse a zuciyarsa ya rabu da shi na biyu kuma ya rabu da magista ba magista ba duk wani abinda ɗanɗanansa yana da ƙarfi ku gane duk ƙasar da suka ci gaba a duniya abincinsu bai da ɗanɗanon abincinmu haka ne ashe ya gwada cewa abincinmu ban burge ba ke ina ga lokaci ya yi ko tai duk ƙasar da suka ci gaba da kaga ɗanɗanon abincinsu ba irin namu ba ne haka ne to in dai ko haka ne ba magin ne illa ba sinadarin da yake cikinsa shi ne yake da illa an taɓa wani tattaunawa a gabana a kan ruwan da 'yan Najeriya muke sha wani tattaunawa aka yi wani close dialogue aka yi daga ciki sai aka yi misali da wani ruwa a Najeriya aka ce ruwa ne wanda ya fi kowane ruwa daraja amma kuma matsalar da yake faruwa sinadarin da ake amfani da shi yana hana mutum fitsari kuma duk dan adam da bai fitsari kodarsa tana samun matsala takura ta ake yi kuma duk kodar da aka takura ta karshe tana iya samun matsala da muka gama tattaunawa muka ce to in an san haka ne me zai hana ba za a fito a je a samu kamfanin a gaya musu in dan al'umma suke yi ba sai daga cikinsu wani ya ce min wallahi tallahi kai a hankali in kana da kararren kwana akan wannan da su ya kashe ka yace domin a Najeriya ne za a je har ya gaya min wani abin da ya bata min rai yace akwai abubuwan da wasu kasashe an kai musu sun ki karba amma hukumar kasar mu ta karba saboda bukatarta wannan muna addu'a Allah shirya mana su to me hawan jini ne ya kamata ya kaurace wa na farko ya kaurace wa magi kaga dangin magi akwai kafi zabuwa matan mu fa saboda kwarewar su fa yanzu wasu ba sa sa gishiri magin ne shine gishiri kuma dan me yasa ma ba za ka yi ciwo ba kana dan Najeriya magin nan fa ban san nan me na ba fa amma kamar me duguri da Kano fa shinkafa da wake marmasa masa magi ake da dan wake fa ta yaya za a yi lafiya kuma ku gane cututtuka ku auna na sha gaya wa mutane cewa abokinka sa'anka da yake ƙauye ya fi ka dan maraya lafiya haka ne ko ba haka ba ne to me ya janyo musu abinda suke ci sabanin abinda muke ci
yanzu ka duba mafi yawan yayinmu da iyayenmu waɗanda suke fama da ciwon kafa wallahi da da su daidaita abincin su da su samu lafiya mafi yawa abin da yake kawo musu protein ne ta za a ce ka ci nama ka ci kifi ka sha madara ka sha nono ka ci biredi Dr. Abdulnaim fa yace duk wanda yake cin daqiqal abdar ba zai taba yin lafiya ba yace daga shekara 40 in da ka sa biredi a gaban ka yace ba za ka taba yin lafiya ba